yanzu abun da karancin mu muna yawo da su bai wuce 5,000 ba. Yanzu ko mutum ya kasuwa 10,000 ba ya saya don saboda yan kai sai ka fito da 10,000 in an kama ka a caje kuɗin ka a saka cikin black maria a caje ka in an caje ka duk abun da aka samu gare ka barka. Would you call the cops? To jama'a sunana MC Marco Polo daga sashen Hausa na Pulse TV. A yau za mu fita ne mu je mu nemi ra'ayin mutane akan matsalolin da 'yan kasuwa suke samu a jihar Lagos. To mu je mu ji labarin. Arewa ina kuke rawa a gaban gada. To menene matsalolin da zaka ce yanzu kai kana samu kansa nan da kake tun da a neman ka a Lagos? To gaskiya dai matsala wadda ke hana mu yawata mu samu kasuwancin daidai ba kamar wanda ke kama mu haka ba tare da dalilin komi ba. Bayan shi sannan matsala wurin inda muke bacci kuma an sha mu kai za a tada mu. Tare da muna tare da su an kai masa ai da kati an ka ce na abin nan shaidar zama wurin mun ce a mu sun nuna kamar cewa ba za a yi ba. To inda kuke zaman yanzu mani matsalan ne ake samu da kam kawai dai don rashin samun gurin ne dai koko? Gaskiya to rashin samun gurin zaman ne mun nemi hayar gida abin nan daki ba mu samu ba. Ok, menene sana'ar da kake yi a Lagos? Sana'ar da nace yi gongon nace yi. Me ka kira shi da zan? Scrap dealers. To menene abubuwan matsalolin da kake samu a cikin neman naka? Wallahi kasuwar mu dai yana lilo, wata rana yana zuwa sama yana zuwa kasa. Muna sai tsofaffin kayaci, injimomi na mota, injimomi na AC, muna sayan sofan AC, sofan compressor, sofan stabilizer, kayan wuta haka da kayan masuna muke saya. Amma matsalar mu da muke samu dai a wajen gwamnati don ya taimaka muna da bangaren 'yan kai. Bangaren 'yan kai ne muke samun matsala. Me suke muku? Wallahi suna kama mu, kuma in sun kama mu to abun da ke da mutum sai su caje mutum. In sun caje mutum wallahi an taba mutum caje mutum sama da 40,000 abun da aka samu da aka caje shi aka cire. Matsaloli sukan dan faru irin kamar jarabta da wanda za a yi maka ba wai za ka dan samu wannan yana da haƙuri wannan ba shi da haƙuri. Mutane daban-daban. Mutane daban-daban ba za a iya cewa halin kowa duka iri ɗaya ba ne. To in ka ga wannan ya zo muka da ɗan wani ɗan zafin yanayi sai ka ɗan bi shi a hankali ku rabu lafiya. Wani zai zo muka da sanyi sai ka mishi mai sanyi sai ku rabu lafiya da mutane. Kawai dai naka wayan kake. To menene sana'ar da kake yi? Ina hardware and software. Ina gyaran waya. Flash ne. To menene matsalan da kake samu iya matsalan sana'ar da kake yi? Ka fito Lagos ne ma. To tun da ka fito din nan menene matsalolin da kake samu? A gaskiya kwanakin baya akwai matsaloli amma yanzu mun gode Allah komai ya zama normal. Amma za ka iya gaya mana matsalolin nan da aka samu? A yanzu dai abinda muke dan samu matsala game da wutan nepa. Sun kawo awa daya kwana biyu ba su kawo ba. Sannan kuma na uku sai ka ga suna yanke mana wayoyi in kai magana za su ce kudi sai ka bayar ka sake biya kuma wannan ka har yanzu muna fuskantar shi. Kuma kuna biya kullum? Muna biya. To mu dai sai mu ce alhamdulillah mu gode mu Allah. Zai saboda mu dai yanzu kaya yayi tsada gaskiya amma Allah na kawo mu sauki a hankali komai lokaci ne. Yanzu abun da karancin mu muna yawo da su bai wuce 5,000 ba. Yanzu ko mutum ya kasuwa 10,000 ba ya saya don saboda 'yan kai sai ka fito da 10,000 in an kama ka a caje kuɗin ka a saka cikin black maria a caje ka in an caje ka duk abun da aka samu gare ka barka. Ana kai mu ha oshori ana barin mu muna zuwa kafa da Wabalande, ana kai mu ha a biyayi muna zuwa kafa a Wabalande, ana kai mu a nan mai yake suna wannan ba ce ruwan nan a washori muna zuwa ana kai mu yana waro ta mu a saman gada a caje mu an caje mu kawai a fita da mu a cikin black maria. Watan sata suke muku kenan? Wallahi sata suke mun akai mu ba abun da ci dauka mun hankali
bacci yan kai sun doce mu kuma wallahi bara'i ne suna yi muna fasi da makami ne wallahi. Alhamdulillah ni dai mutum ne mai sai da kayan sana'a kayan wuta, su caja ne su desktop ne duka dai kayan hasar da nake sai da abin da ya kai station wa haka. Ko ni kuma haka muna dan dauka muna dan zagaya a cikin gari ko ba haka ba. Mu kuma dinnan babban matsalar mu dai abin da ya sha mu kai dai mu matsalar mu a nan Lagos gaskiya ga mai sana'a ta yawo kuma babban matsalar mu yan kai, saboda kai dai ba barawo bane amma kuma lalle a kama ka a cika irin kudin da baka tsammani 10,000 ne 15 ne duka in aka ce an kama ka da wulbaro ko da dai abin da ya kai bai kai 5,000 ba ko bai ma kai 2,000 ba to kusan 10 na an amshe ta gare ka. Kuma bayan wannan in kuɗi gare ka a jikinka za su iya kama ka su kwalkwale su wannan ba ta su ake ba. Sata kenan. Sun zama ganima ne wannan. Bayan kuma 'yan uwanka za su je su yi belinka mu abin da ya sha mu kai kawai kenan da wannan matsala. A Lagos abin da ya sha mu kai kenan. Iya kai din nan ne. Yawwa mu matsalar mu kawai kenan. Classic. Gayin nan ba mai burge ni number one spot ba mai tuge ni okay ai na yi sun gani steady kaɗa rap ɗin nake like burgali kai dan liti VIP babban kifi MV wallahi wannan muke samu da Allah gwamnati ya taimaka ya tallafa muna yan arewa mu babba da su ci a nan Lagos don Allah su taimaka muna su hada kai don Allah su yi ma gwamnatin Lagos magana don Allah don annabi a sassauta muna a lamuran yan kai mu yan sana'a ne sana'a mu ce ba sata mu ce ba. To wannan kuma ganin su ne abin da za su iya in za su iya su taimaka mu in kuma suna ga sun ban mu to mu daga su har masu yi din mun basu da Allah kawai ko ba haka ba in sun ga za su iya taimaka mu su rage mun kuma ba su da komai abin da kawai suka kama kenan to mun basu da Allah saboda shi saboda ita rayuwar duniya dai in an ce nan ai gida biyu ne in an cuce ka nan to akwai inda cutar taka za ta fito. Dai muna gani dai gwamnatin nan ubangijin Allah ya kara ma baba lafiya in ya wuce duk za a solve irin wannan problem nan. Abinda na tabbata diwe da wannan mutum yake mana plan mu ga har jikokinmu ma sun tashi su za su yi amfana da shi wallahi. Gwamnati mu abin da muke so da gwamnati na farko ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari ya kara musu lafiya. Amin. Saboda mu gwamnati sun mana komai na arziki tunda dai za ka wayi gari yanzu ka fito wajen neman ka shiga lafiya lau ka fita lafiya lau ba sata ba komai sata ba wani fashi ba wani tunanin wani abu alhamdulillah. Menene kake gani gwamnati za su iya ma yanzu su dan ƙara maka dan jin daɗin sannan da kake? To mu ne muna buƙatar jari saboda Allah da ne ko mu ba su iyali ne da yara ba haka ba to haka kaga kishi ba man rufin asiri ne kasuwanci zaman banza ba shi ba ne ba a so da matashi da zuciya ka je ka nema ya fi a ce ka dogara wani sai ya baka amma bukatun Allah ya sa gwamnati ta taimaka mu da jari sai mu zuwa wani sana'i. Would you call the cops? To jama'a, ai kun ji bayani kala-kala ko? To sai mun sake haɗuwa a shirinmu na gaba. Sunana MC Marco Polo daga sashen Hausa na Pulse TV.